dan madadi in hadda saban nan kan bayan hada bannan in tumaye da uba da uba na za a yi Ila tsere iska ba ya kashe ki tsere gaba aka ba ƙarya ga kai ba na tabbata iska bai kashi na amma Allah bai bari na ni a yi tilar shari mijin kullu saboda iska bai kashi Sun rago ka saba da faduwa gaban alkali shari'a ba ta sha ma kai dan mutanen jiga na malam ba. Umar ba shamin kai aba ta yi ba na dangana na ba iyaka duk wanda ka kwanci lahira ta gida ba a je ya ji tsoron gugu in dai wannan duniya ta Umaru Na'am na malam bawa. ko bi aka sharta in duniya ya Umar ni bai ba ni kuru Turmin kati lalata gari dan liman jikan liman rago da kanka ne dan malam. Umar in dai wannan duniya ta Haka an kai. sadda kanka Umaru ka tada kai bisa ko Allah ya halitta in dai mai milikin duniya na Umaru Haka an kai na malam bawa. mai da kamar na Umaru ya mutu ya ba duniya Duniya ya in dai mai aje samu na ya taru ya Allah. ko Allah ya halitta ba mu kamar karu na jalli ya mutu ya ba duniya gaba da wani mai yawo Da duwatsu da itatuwa da dukiya ta yi ta. Umaru Ni da malam bawa. in dai wannan duniya ta kowa Allah ya halitta a tara daraja duniya Umaru a tara daraja lahira can kowa Allah ya halitta maza Allah ya dara shi ya sai ya ba duniya gaba da wani ji haki mai Saboda shi aka yi. kwasa kan ga duniya ga uban wa ba ya tsoro shi ne tura mugunta in cire ruwa Muhammad Inuwa dan madaki da shi da su gabi mugun maki wani ya so wani bai so ba in yi umarci ko aka aka yi. duk mai kudi a kasar ga Umaru Na abu na malam bawa. babu guda mai kukuwa tudu sai dai a gwada mai sa da jallu kuma duwa ne mugu kuma duwa ne mugu a kasar ga babu gaman inuwan mataci in kuma ma da hariya na ke ba Ya Allahu. Kadda. jayina sai na jiri inuwa in gina ya tudu ni na taso daki takwas gumi Aka yi a'a na malam bawa. tsoho ya taso jalange Gami mugun ba da yana kore da keke na biyo gwalli Haka an za mu tawowa zai da tare na rutsin zu majaya ta gaba mu To sai kuka yi a'a ni karo ke ki ya baka ya hana da wa. mai ban su le daya ba ni ke tare ya tsamin ga dan katan kwadu na ji kana wa barayi ni kama iya baka kyauta ta yi haya gaga yi talla balle kwari Najeriya ga ya kasa waje ba kada mugu mai taba ne akwai kada mugu mai taba ne ka zo ka ga mai gani da shi sai mun zai gadaji yin muke ji bacci ga kula Saboda tsoho tudu ya riga ya shirya. na yi zago ni zan da kai kasan maru Na abu na malam bawa. a radu na suna mugu ya yi mai ta don gasu gaban zale na jirgin kasa san shi kama da ga yashi na yi zago na zan da kai kasa na yi tunanin inda zani sai na zabu wurin wai ka da ke ta ne sai umma dogon da hadisan na lokacin da yana na bai mace ba yadda da ni zamu gamo mai tudu tsoho ya taba ni ya tema ganin ban ma da yoyi ai ba za zuwa ko gidan tudu kwata ya kolo na agwaji ne na zabura ne sheka da yake ne zan kauce abdu dan bakin ciki abdu yaya kauci dan bakin ciki abdu dan tudu na malamanu kenan ya tani na samu gamo mai tudu tsoho yadda ba ya ce ga ɗan ƙasa ba in akwai ta da daɗi sai da kanka kai ba zuwa ta gidan tudu wata hikolo na Saboda kai ma kana da koko yadda ka tafi da wurin nan. kwafi da dai in duniya take
ko kura ta ta Muhammadu baba na gadi ya daga tango bakin gargani ije ji da ke ni gambu sai ka danga da duwa ne faro in gano maka babu guda mai kukuwa tutu kwaukar kolo tun gaya maka na zan kolo na agwai ni zarce da keke zai isa dan zaga dodo halilu shugaba ya baba su taki ya baba tsoho baban ya haɗe buru ya ce mi mawaru gango ni ce mai tudu tsoho yadda ba ke ce magana banza da yoyi idan akwai ta da daɗi sai da kanka ai dubba mutar maku kuwa ba sai da na zaɓi da na sheka da keke na yanzu kai mai dole kwakware ga gida ta ɓarayi ga asibiti duk kuma da dayin gumi yana nan ko ba taliyar soja sai ta daji in gaya ma ma da dayi na dan taba sa ba ya shiga ɗaki iyaya ma ba ya shiga shagon mutane ma ba da ƙari jiwu ya kai ba mai fara hanya ko da ma mai kaza hanya ɗan dahi ma da agumi da kwance ya ce mini gamu in haɗa maka ba a zo a sata gidan ta da kwata ya kolo na gwadi ne yana ne sargo da keke ni ije ma ba daji na amursa mama ba daji Muhammadu mama ba iska midina wallahi je kare kan da in ka ji Alhaji Umaru ai o argungun ba ta ku ake magana ba ku na gwamnati waɗanda ya da yin ga ba Umaru yake ni ba azwa ya wa gidan su da kwata kolo na gwadi ne ni ba bura ni zarce da keke ne ke ado kashin zama tsoho mai yawo da keke sabai na nan bai mace ba Alero aka kashe shi gidan sarkin tasha na Alero. Sai ya ce da mu in gaya ma ba a zuwa sata gidan tudu wani ƙwaro ya faɗa ma yana sai ya sata gidan tudu sai mishi ƙarya ta a shekaru ma. Yana sai ni dangana na je ko da keke na zo je ga ina zo ɗin ƙauyen mu zan zo ina wata wasan inda zan yi. Sai ni tuna inuwa da madwaci. Inda za mu hura ne je ka da ke na ta biya ne kai alelu ga kudin fi ta jada yan alelu bakin garga ka ta shiga mabanna ya ce musu dan irka yana ciki kokon mugun ba ina na don ka ce mini ayin kura na ciki baya yi ta ya hawa umare ce da an ka jini na turu gaji sai ni ji abai da da kai wani wadi zamne ni wasa kuka ne ya tangwa kila shiri ilka baya lahiya ne jana sai da ne shi yadda cuta inda hada bana in tuma ya tunda ba da uba na ba ai ka ne ka gama wannan banna sai dai da Allah ya jara diyan shi gaba dai an kai wuri ya da suna libe kawa suna taba kafa wasu na taba kawa suna ta kila kuna mata halaka wadin ga bumijin kudu mai guba cuta an guba mi kila kuna mata lahiya ne ke Umaru sun ya ɓanna tun da ba da uba na ba a yi ba sai da ya zo da kai ne jami'a guga ta ji zamne Najeriya duka har ƙasar wajen ka wani shege ya taɓa ka ya ta alƙali ya taɓa ka gaba waɗa mai ne ishe ci ya shiga ɗaki ya yi rai in tuba in zamne ciki ne in kame wura ne ban zaki na yi ya mutu ya tsage shure in zai ma dai in haɗa maka wannan ɗin sai ka yi ni kowa bai taɓa ni ba zaman mu da kowa layiya muke ni tudu tsoho ya taɓa ni zai gaba shi bai kuka ta ji zam in don shi ne na tashi zaune ina muka cin mai yanzu ina muka cin mai in gama mai ni zai Muhammadu ina gaya ma kan da na zo gari ka gidan gana iske barayi zai ya kowa ya ce bai biya ba sai ce ka dai ji gambo wannan tsoho ni gabi ne don yin ga tukunya in ga tulu sai wani ya ta ya kanana da samu gamawa lahiya da don kai in ba ni ba wani kolo na gwadi ne ni shiga daki ni ne
kaga me na kan zari da hiyalo don na hada banna na tumaye ba da uba na za a yi ba ni da dare ya yi tsawo dan dade ba tawaye min baran na a dai yi tawaye in ga banna in dai wuce gawa da iya kayya tunda ba ta uba na za a ba ba ta ni sai na tashi ya mu kari a gumallo gaggada mu da mun kari a gumallo inda madaci ni goya bakin mu ga keke kuna ta yi a sai ga mu mun yi ce turni sai ni ga tudun ha sai ni koma ga kan turni sai tsohon kolo kai ka dade tudu mai hana mai titin idanu gaban ka gaban so yayi ya mura ba su ganin takin haka duk da hura ta ta buzu bai kasa ta ga bushewa a gare rai hura tudu kwaro bai taba a rai kare nan bai iya tinta duk da bai za ta yi ba mata mutu ko an kai daji kaje da to zan da ta bushe wa gare rai ba tudu kolo bai taba ba saboda mu ya kuwa ta nan sai ya cire hula ya aje kasa kullum faki a gaba mu duk kauna yi wurin ga gabe ce ya gaga ya talla yau garin ga akwai manyan barayi duk zai wada musu karwaci su ne na hana ma don ba ka da mugu mai taba ni kowa ka iyawa ga wurin nan bugan gara daji in buge tiri in bai ga kola ya su canye kada in dawo inda ɗan maɗauci ba na murmai idanu mugu na shawa hawaye ya ce mu je gaba dini kan ka damu wancan shege ni gabi na ya ba mu gama halau ina kurmi na ban kula ba mun ka je kama jidi ba amincewa sai ke barayi da asibiri ne ka azaba ta yi wana Sani kamar na saci arwa cikin jama'a ta layi halau da masu barin kayan mutane. ai ka riga ta ga wannan alhaji gambo Sani rike dan yin tsere da ni ba mini yari ya tashi. Sai Allah dan halakakka. Yau shi an yi na din zari cin barayi kuma ga barayi an yi birni ka za ka kai ko ka kira sa Allah wa da ha sai Allah wa dan kimin ku. Na ne na waka barayi ga mai kuɗi ya taba ni ba samu barawo ya taba ba biya ranar kun shagu sai da nan da ya kira tsaye ni ga jiki ne na kaɗawa na hawa ne daɗi ya kube ni dan na zadan nan bai wucewa su sai su yi gomo sai ya ce Najeriya an ƙasar waje to wani shege ya taba ka ni sai gudu tsoho ya taba ni sai ya kwata jas yau ha da zamne ya ta kare ke ne ya sa ainihin ce sarki kaji tsoro bi da yakin da lagga yadda ba tsoro na ba gambo duk waɗanda barayi da an nana kwance ma yana biyar tudu gambo ƙarya ta hashe kai ma kena da yadda hanya in buge tudu ya zaka yi hurce yana tsaye gani zaɓen gwamnatin sani ba yadda na tar da mallamai ana ta yassun yan bori na ta bori da yanci awaki na da kaji kuma ina yanci rago dogon zango ya biyo turwai ya biyo tsoho daga yin gudu ya biyo tsoho sai jalange ya biyo tsoho an bi gairi ya biyo tsoho an bi jauga ya biyo tsoho an bi girkawo an ka biyo na haƙiri kunkuru ya biyo tsoho an ka sai kyafi ya biyo tsoho an bi ungutu ya biyo tsoho ga zuma da ya biyo tsoho sun ka sai kaya an ka shigo da da sun ka tawo nan roma tare an ka biyo da rina mai tara sun ka taho ba wanka rangarin da garin sai gani gani gaba abu gaban ga bugawa ya kan ba su shi kawo tsoho ba ya kora shagu ba kai ba su kai wata alama alhaji gambaki ko tsoho ba su kora yadda na biyo tsoho ko koran nan alhaji gambo in waɗa ma mun ka taho da bai cika ba mun ka taho hana a wani tare na biyo tsoho ga mu mai shekara biyo tsoho mun duwa ko an kuci mun kai gani gashi garin da garin banka kuka ba mun ka biyo mai
sheka sai zugu mun ka biyo in garje ta daga kun ta neman wa ta da baba na biyo so in bi kundin mun ka bi kan kare wai da buku kun biyo so in bi hakku mai ama mun wa ta da baba nan ya ga mota yayi ga yaddi bi gida na lafiya ya ce na biyo tsohon sunan nan ko baki ne bai ba Muhammadu Inuwa ya kira yan ya ce kyale shege dan gasa wahide maka sutu na yoyi wancan tsohon gambo wancan tsohon ni kabi ne yau ba mu gamawa da wani tsohon sunan na ko baki ne